mutumin da ya fi kowa arziki a tarihin duniya. Alhaji Mansa Musa shine mutumin da tarihi ya nuna ya fi kowa arziki a baya. Hamshakin sarki ne mai takalmi da zinari na ajin ƙarshe. Shine sarki na 10 a jerin sarakunan Mali. Babu wasu alƙaluma da za su ɗauki adadin arzikin Mansa Musa. Sai dai masana tarihi suna ƙiyasta shi a yanzu darajarsu za ta iya kaiwa dala biliyan 400. Magana ake ta dala biliyan 400. Kusan ninkin kuɗin Elon Musk, Bill Gates da ke matsayin attajiran duniya a yau kenan. Waye shi? Daga ina ya fito kuma me ya bashi wannan nasarar? Abinda za mu gano kenan a cikin wannan bidiyo namu. Za mu zurfafa sosai a cikin tarihin Mansa Musa. Amma kafin mu shiga zan so ka danna alamar subscribe da ƙararrawa. Ko a dinga samun sabbi daga zarar mun ɗora. Ku yi following ɗin mu a TikTok, Instagram da Facebook akan Duniyar Al'ajabi 24 TV. An haifi Mansa Musa a shekarar 1280 a cikin hamshakiyar masarautar Mali, kuma mahaifinsa shi ke gudanar da sarauta a wannan lokacin. A wannan zamani, daular Mali na ɗaya daga cikin shahararrun dauloli a Afirka. Ba Mansa Musa ne ɗa na farko a cikin gidan ba, amma saboda fara'arsa da basirarsa ta sa mahaifinsa da mutanen wannan daular suke matuƙar ƙaunarsa. Ya samu koyarwa irin ta addinin Musulunci a rayuwarsa, kuma an horar da shi da littattafan tarihi da shari'a. Ya kasance yaro mai saurin koya da ganewa, kuma ya cika alƙawarinsa na kare masarautarsa tun yana yaro. Bayan cikarsa shekara 32 a shekarar 1312 lokacin da mahaifin Mansa Musa ya mutu, masarautar Mali ta rikice da hayaniya akan wa zai gaji kujerar sarauta. Kamar yadda aka saba, babban ɗa shi ke karɓar sarauta. Bayan majalisa ta ba babban yayan Mansa Musa sarauta, sai ya kasance azzalumin sarki mara adalci. Me kuke tunanin Mansa Musa zai yi? Sulhu da azzalumin yayansa? A'a, ya yi abin cikin ƙwarewa inda ya tattara dakaru domin karɓa mulkin. Ƙwarai ya yi nasara. Hawan Mansa Musa ke da wuya ya faɗaɗa iyakokin daularsa tare da bunƙasa cinikayyar bayi da haƙo gwalagwalai da gishiri da sauran ma'adanai. Mansa Musa ya samu nasara sosai wajen ɗiban ma'adanan Mali tare da sarrafa su da ƙawata biranen cikinta. Kuma ya ƙara kafa ƙarfin soja tare da ƙulla alaƙar kasuwanci mai ƙarfi da daulolin makwabtaka. Mansa Musa ba sarki ne kawai ba, malami ne mai adalci ga talakawansa. Ya samar da hanyoyi sosai da za a sauƙaƙa rayuwar talaka, inganta ilimi da lafiya, ya kuma sauƙaƙa haraji ga mutanensa. Ya kafa tsarin shari'ar Musulunci wadda ke tafiya da Alƙur'ani. Hakan ya tabbatar da kwanciyar hankali ga al'ummarsa. Duk da karamci da adalcin Mansa Musa, ya samu matsaloli a lokacin sarautarsa, kama daga ƙabilun tawaye da hare-hare daga ƙabilun adawa. Sai dai da yake Mansa Musa ya kasance ƙwararre a cikin siyasa, abin ya zo da sauƙi. Sun kulle yarjejeniyar zaman lafiya da ta taimaka wajen tabbatuwar zaman lafiya a Afirka baki ɗaya. Na san zuwa yanzu kun san hawa karagar Mansa Musa shaida ce ta ƙwarewa da ƙwazo. Ko ba sarauta, arziki ado ne. Muku gwari-gwari, Mansa Musa ba wai iya arziki ne da shi ba, face zai iya siyan wata 'yar ƙaramar ƙasa ba tare da rugujewar arzikinsa ba. Masana tarihi suka kiyasta dukiyarsa a yau da kaiwa dala biliyan 400. Wasu ma suka ce ai ta ninka haka, domin ba za ta kirgu ba. Da alamun gaskiya ne, mutumin da zai sai Nijar, Najeriya da Ghana, kar ma kai tunanin gano adadin arzikinsa. Idan kuka lura fa, Bill Gates, Elon Musk da su Dangote duk sun zama talakawa a gaban shi. Ina ma muna da adalan shugabanni irin su Mansa Musa? Sam sun ƙaurace. Dukiyar tasa ba ta ajiya ba ce, yana ciyar da talakawansa tare da gina manya-manyan masallatai a kowane sati. Da wannan ne ya sa tafiyarsa zuwa aikin hajji ya shahara a faɗin duniya. A shekarar 1324, Mansa Musa ya yi tafiyar aikin hajji zuwa birni mafi tsarki na Makka. Ba wannan ne mamakin ba. Mansa Musa ya yi tafiyar ne tare da dubban sojoji, malamai, bayi, raƙuma, dawakai da zinare. Wannan tafiya ta kafa tarihin ba a taɓa irinta a tarihin duniya ba. Mansa Musa ya yi tafiyar da akalla mutane 60,000 tare da bayi 12,000 haɗi da sojoji 20,000. Ya tafi da raƙuma sama da 80,000 da dawakai 6,000. Kowane raƙumi da amalanke cike yake da kayan azurfa da zinare wanda nauyinsu ya kai akalla pound 300. Magana ake ta pound 300 ko mota sai haka. Banda wannan, akwai wasu musban da ke cike da kayan alatu na alfarma, tare da wasu da ke makare da kayan masarufi duk domin bayarwa sabida Allah. Lokacin da tawagarsa ta kai ƙasar Misira, sun ɗimoce sosai bisa ganin irin dukiyar da ba su taɓa ganin irinta a rayuwa ba. Kai hatta da sarakunan Misira faranci suka yi ga Mansa Musa. Kwarai, Mansa Musa ya azurta su da kuɗaɗe marasa misaltuwa, kuma ya yi musu hidimar da sai da suka ji ina ma shi ɗaya daga cikinsu ne. A duk garin da Mansa Musa ya yi zango, farashin ƙasar tashi yake domin irin kyautar zinaren da yake musu. Daga Misira ne ya nufi ƙasar Makka.
Ai tun kafin zuwansa labarinsa ya zagaye ƙasar da irin abubuwan da ya yi wa Misrawa. Wannan ne sa ya samu kyaututtukan tarba daga manya-manyan garin Makka na wannan lokaci. Bayan kammala aikin hajjinsa ne Mansa Musa ya sadaukar da dukkan wannan dukiya da ya taho da ita. Haka ya dinga bin gidan manya-manyan sharifai da tabi'ai yana musu hidima ta ban mamaki. Allah ne kaɗai ya san adadin zinaran da ya rabar. Mansa Musa ya gina wuraren addini, makarantun yara, masallatai da ba su da adadi. Daga cikinsu akwai shahararren masallacin Sankore da ke Tumbuktu. Haka ya ba da damar musayar al'adu tsakanin ƙasar Mali da ƙasashen Larabawa. Ɗaliban Mali sun je Misira da Morocco koyo karatu tare da yaɗa shi a yammacin Afirka. Bayan dawowarsa daga aikin hajji, masarautar Mansa Musa ta ƙara shahara da ƙarfi tare da kafa tarihi a duniyar Musulunci. Mansa Musa ya mutu a shekarar 1337 yana ɗan shekara 57. Bayan mutuwarsa ne ɗansa ya gaji masarautar. Sai dai tun daga mutuwarsa masarautar ta fara durƙushewa. Wannan shine sahihin tarihin attajirin duniya Mansa Musa tun daga tushe. Zan so sanin me kuke tunani a kai. Me kuka sani game da Mansa Musa? Duk mu haɗu a comment. Domin ci gaba da samun irin waɗannan bidiyoyi, ku yi subscribing ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbi a kan lokaci.